نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باين هكا و السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادوا وانا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي مبلغة انا نشكين غلوم بوتي نجهر بوتي وانا يمتي نلا ربا يو أشرن دشيدة غوات رمضان هجر مائكي صلى الله عليه وآله وسلم دبو إيدة دليهود دا تلاتين دبير واندا كما يكي دي دي دا أشرن دا أوكو غوات بكوي ميلادية تدبو بي دا شاهد واندا مجلسي واندا ميكي تفسير القرآن ميقرما واندا منا چكين تفسير سورة الإسراء كما منطيا أكان آية تتسعين دا بكوي kuma wannan ita ce ranar jajibera insha Allah. Za mu yi fatan mu tura karatun sosai mu ga mun rufa. Muna so kada wannan sura ta yi mana kwanti. Saboda haka za mu yi zaro ruga. Sai a yi hakuri. Bismillah ma. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. الله تعالى ومن يهد الله فهو المهتد kuma wanda Allah ta'ala ya shiryar to shine shiryayye wa man yudlil falan tajida lahum awliya min duni sa'annan wanda ya batar to ba za su samu wasu taimaka gare su ba min dunihi ba Allah ba wa nahshuruhum yawm alqiyamati ala wujuhihim kuma za mu tattaro su ranar gobe kiyama akan fuskokin su umiyan wa bukman wa summa suna makafi bebaye kuma kurami suna makafi bebaye kurami ma'awahum jahannamu kullama khabat zidnahum sa'ira matattarasu ita ce jahannama duk sanda ta lafa za mu ƙara musu wuta mai babbaka. Ubangiji ta'ala yana faɗar dokarsa da ya aje ga bayansa bayan duka tattaunawa da Allah ta'ala ya yi dangane da buƙatun da su kafirai suka gabatarwa annabi sallallahu alaihi wa sallama na ya musu wasu mu'ujizozi kafin su yi imani wanda Ubangiji ta'ala ya gaya musu cewa shi mutum ne da Allah ta'ala ya aiko a matsayin manzo, shi ba Allah bane, kuma waɗannan abubuwan da suke neman a yi musu duk ba wani abu bane da zai amfane su illa iyaka dai Ubangiji ta'ala yana da dokokinsu da ya shimfiɗa a doron ƙasa. Komai da ka gani yana da sababi, shiriya tana da sabab, haka nan bacewa ma tana da sabab, wanda Allah ta'ala ya ainihin shiryar da shi, to wannan shi ne shiryayye, wanda duk ya zaɓi shiryar da Allah ta'ala ya nuna masa, to wannan shi ne shiryayye, wanda kuma ya ɓatar falan tajida lahum awliya min duni, to waɗannan ba za ka samar musu da wasu mataimaka ba Allah ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana da shiriya iri guda biyu, akwai shiriya al'amma, akwai shiriya al-khassa, akwai hidaya wacce take ta dilalaci ta bayani ce, akwai kuma hidaya wacce take ta tawfiq. Ubangiji ta'ala ya aiko annabawa sun yi bayanin gaskiya, sun fayyace wa mutane komai,
abinda yake daidai da abinda ba daidai ba. Saboda haka wannan shari'a ce da annabawa suka zo wa mutane da ita, sannan magadan annabawa su ne malamai na kowace al'umma, su ma suna yin irin wannan shari'ar ta hanyar su shiryar da mutane ta hanyar nuna musu abinda ya dace da abinda bai dace ba. Wannan ita ce ake kira hidayatul bayan, hidayatul irshad, shari'a ta a nuna wa mutane a yi musu bayani. Sannan akwai hidayatul tawfiq, ita ce shari'a ta ainihin gamo da katar, shari'ar dace wanda Allah ta'ala ya datar da shi, ya karɓi wannan gaskiya, ya yi imani da ita, to wannan ya samu wata shari'a ta musamman, hidaya ce khasa. Ubangiji ta'ala duk shi yake yin kowanne, ya aiko annabawa su yi bayani, sannan kuma shi yake datar da wanda ya zaɓi shari'a da annabawa suka zo da ita, ya ba shi shari'a ta zuciya. To wannan ita ce Allah ta'ala yake magana a nan, man yahdillahu fa huwa almuhtadi, wanda duk Allah ta'ala ya shiryar to wannan shine shiryayye. Wa man yudlil falan tajida lahum awliya min duni, wanda kuma Ubangiji ta'ala ya batar to waɗannan ba za ka saman musu wasu majibinta ba, waɗanda za su taimaka musu su shiryar da su ba Allah ba, babu kuma waɗanda za su iya nuna musu gaskiya har su karɓe ta, har su yarda da ita, su amince mata. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce man yahdillahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Allah ta'ala ce wanda Allah ta'ala ya shiryar to wannan shine shiryayye, wanda kuma ya batar to wannan ba za ka samu wani majibinci wanda zai shiryar da shi ba. Sannan Allah ta'ala ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim summan wa umyan wa bukman wa summa, sannan za mu tashe su ranar gobe kiyama ala wujuhihim, suna tafiya akan fuskokinsu, umyan suna makafi, wa bukman suna bebaye, wa summa suna kuma kurame. Ubangiji ta'ala zai tashe su cikin irin wannan sifa wacce take mai munin gani kwarai da gaske. Allah ta'ala zai tashe su suna tafiya akan fuskokinsu, har ma sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin sahihul bukhari da muslim, musnad imamu ahmad, suke tambayar annabi sallallahu alaihi wa sallama kaifa yuhsharu an-nasu ala wujuhihim, ya za a tashi mutane su iya tafiya akan fuskokinsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace alladhi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim, wanda ya iya ba su damar su yi tafiya akan kafafuwansu a nan duniya shine zai iya, zai sa su iya tafiya akan fuskokinsu ranar gobe kiyama. Wasu malamai suka ce abinda ake nufi da su yi tafiya akan fuskokinsu shine yadda za a rika jan su zuwa jahannama akan fuskokinsu, yawma yushabuna finnari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, ranar da za a rika jan su akan fuskokinsu a wuta, ana cewa da su ku dandane azabar wuta ta saqar. Wasu malamai suka ce to wannan jan da za a rika yi musu giri akan fuskokinsu shine abinda ake nufi da nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim. Wasu malamai suka ce a'a, tafiya za su yi maimakon su yi tafiya da kafafuwansu yadda suka saba a nan duniya, abubuwan nan su za su jirkice sama ta koma ƙasa, su dawo suna tafiya da kawunansu da fuskokinsu, wato fuskokinsu su zama su ne a matsayin kafafuwansu. Kuma wannan shine zahirin maganar annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda hadisin Anas ya nuna shi allazi huwa qadirun ala an yumshiyahum, allazi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim. Tunda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wanda ya ba su dama su tafi, su yi tafiya da kafafuwansu, yana da damar ya sa su yi tafiya da fuskokinsu. Kaga anan maganar tafiya aka yi ba maganar ja ba, akwai maganar wanda za a ja shi akan fuskarsa, ko kuma wanda za a ce ya yi tafiya da fuskarsa. Don haka kalmar almashi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ita, wacce take nuna tafiya ce. Wannan kuma yana daidai da faɗar Allah, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, yanzu wanda zai zo yana tafiya a kife akan fuskarsa shi yafi zamowa a bisa shari'a, ko kuwa wanda yake tafiya a miƙaƙƙen akan tafarki wanda yake madaidaici. Kaga anan Ubangiji ta'ala ya amfani da kalmar yamshi tafiya, saboda haka tafiya ce za su yi, kuma wannan azabar za su gamu da ita ne lokacin da aka taso su daga cikin kaburburansu, ake tattara su a mahshar,
wancan kuma da Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul qamar lokacin da aka gama hisabi ne za a kai su wuta to a lokacin ne kuma za a ja su giri akan fuskokin su saboda Allah ta'ala cewa yawma yashabuna fin nari ala wujuhihim yashabuna fin nari wannan kuma lokacin da za a tashe su ne daga kaburbura saboda ka tun daga kabari za su tashi a jirkice ala wujuhihim suna tafiya akan fuskarsu yadda anan suka jirkita abubuwa suka rikirkita abubuwa to haka nan a can ma za su samu kansu a rikirkice yadda anan suka maida ƙarya gaskiya gaskiya ta zama ƙarya to haka nan za su tashi a ranar gobe kiyama fuskar su ta zama kafafuwan su kafafun kuma su koma sama saboda haka sakamako ne irin abin da suka yi Allah ta'ala ya ce Allah ta'ala ya ce umyan wa bukman wa summa umyan za su tashi makafi wa bukman za su tashi kurame wa summa za su tashi kuma za su tashi bebaye za su tashi kurame wannan ma wasu malamai suka ce abinda ake nufi za su tashi bukman umyan za su tashi abinnan makafi ba za su ga abinda zai faranta musu rai ba za su tashi makafi duk abinda za su gani ba wai ba za su gani bane gaba ɗaya za su tashi amma duk abinda za su gani ba abinda zai faranta musu rai bane sannan wa bukman za su tashi bebaye ba za su iya faɗar kowace irin kalma ba da za su ceci kansu da ita sannan wa summa za su tashi kurame ba za su taba jin wata kalma wacce za ta yi musu daɗi ba saboda wasu malamai suka ce anan ba ana nufin ba za su ji ba bane ba za su gani ba ba za su yi magana ba a'a ai saboda wasu ayoyi suka ce akwai ayoyin da suka nuna za su gani kuma za su ji kuma za su yi magana saboda haka tunda wasu ayoyi sun tabbatar za su ji kamar inda Allah ta'ala yake cewa wara al-mujrimuna an-nara wa dhannu annahum waqi'uha saboda haka ubangiji ta'ala ya tabbatar musu da gani haka nan ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira وإذا ألقوا فيها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا وبنجي تعالى يا جاي من تشالوك تشند أوتا ذات جانوس دجانيسا من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا زاسجي تنا تفرفسا تنا كما تكا تنا باسوا تنا أينهم وني أوجي تنا كارا تنا غرناني to kaga anan ubangiji ta'ala ya nuna za su ji sami'u za su ji kaga kenan ba kurame bane za su ji sannan idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranin da'u hunalika subura idan aka jefa su a cikin wuta a gurin da yake mai kunci sannan suna kunce a lokacin za su kira wa kansu halaka kaga ashe za su yi magana tunda an ce da'u hunalika subura a nan gurin za su kira wa kansu halaka a ce a kan kuma ku kirawo halaka guda ɗaya ku kirawo halaka da yawa to kaga ashe za su yi magana to tunda za su yi magana a nan dole a fahimci umiyan da cewa ana nufin makafi wanda ba za su ga abin da zai waranta musu rai ba ba wai idan su bane ba zai gani gaba ɗaya ba wa bukman kuma za su zama bebaye ana ba za su iya faɗar abin da zai amfane su ba sannan wa summa za su zama kurame ba za su taɓa jin alkhairi ba to wannan wasu daga cikin malamai abinda suka fassara ayar kenan wasu kuma suka ce a'a yadda Allah ta'ala ya faɗa dinnan haka za su tashi makafi ba sa gani duɗum ba abinda za su gani za su tashi kuma bebaye ba sa iya faɗar komai za su tashi kurame kuma ba sa jin komai saboda haka anan ana nufin makanta ta haƙiƙa ana nufin bebantaka ta haƙiƙa ana nufin kuramci na haƙiƙa saboda haka za su tashi duɗum ba abinda suke gani ba za su iya faɗar komai ba za su ji komai ba ta ce wannan sakamako ne ubangiji ta'ala ya musu tun lokacin da za su fito daga cikin gaburburansu daga baya ubangiji ta'ala zai buɗa musu zai ba su damar gani a lokacin ne ubangiji ta'ala ya tabbatar musu da gani za su ga wuta wa ra'al mujrimuna an-nara saboda haka za su ga wuta walau taral ladina zalamu wa yaral ladina zalamu idh yarawna al'azaba saboda haka za su ga wutar da idansu lokacin da Allah ta'ala ya buɗa musu idansu amma ba alheri za su gani ba sannan kuma za su ji sannan za su faɗa amma duk abinda za su faɗa abu ne da ba zai amfane su ba saboda haka wannan a lokacin da aka fito da su ne zuwa mahshar kuma haka ayat take nunawa don cewa ai wa nahshuruhum yawmal qiyamati wa nahshuruhum
nan maganar mahshar ake fitowa daga kabari zuwa ga farfajiyar da za a yi dandazo ubangiji ta'ala ya yi hisabi. To a wannan lokaci, lokaci ne da kowa yake gigice, yake cikin dimuwa, kowa lokacin ta kansa yake, dan a lokacin ma ba a yi hisabi ba mutum ya san ma makomarsa ta yi kyau. Don lokaci ne da hatta annabawa nafsi nafsi suke cewa, kowa ta kaina yake cewa. To a daidai irin wani lokacin sai a yi musu kuma sakamako, su tashi ba sa gani, ba sa ji, kuma ba sa iya magana. Kaga ai cikin wani hali ne da sun fi kowane lokaci buƙatar su gani, sun fi kowane lokaci, don mai ganin ma a lokacin ya yi ƙari, bare mutum ya tashi ala wujuhihim, yana tafiya akan fuska, baya gani, baya ji, baya iya magana. Kuma wanda zai tafi akan fuska, wanda fuskar shi za ta zama ita ce gurin abin tafiyarsa, dama ya za a yi magana, ya za a yi sauraro, ya ji wani abu. Saboda haka wasu malamai suka ce ana nufin makanta ta haƙiƙa, hurunci na haƙiƙa ake nufi, hakanan bebanci na haƙiƙa ake nufi, ba ana nufin ba za su ji abin da zai amfane su ba, amma za su ji. Saboda haka a wannan lokaci haka Ubangiji ta'ala zai takaka musu, yadda suka riƙa kurancewa a nan, sun ji ba su ji ba, ana gaya musu gaskiya amma su nuna ma ba su ji ba. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilai wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainaka hijab. Ta nan duniya lokacin da ake kiran su zuwa ga gaskiya, cewa suke kunnuwansu ba sa ji, ba sa ganin abin da ake faɗa, akwai shabaki tsakaninmu da kai. To sai Ubangiji ta'ala tun daga fito da su daga kabari, sai a fara nuna musu cewa to tunda kun ce ku ba kwa ganin gaskiya, to za ku tashi ba kwa gani. Shine abinda ayar da ta gabata ta gaya mana, man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, haka zai tashi makaho. Shi yasa cikin ayatu surata Taha yace lima hashartani a'ma, kaga nan ma sai ake maganar al-hashr. Wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Saboda haka kaga can ma magana ta tarowa akai daga kabari zuwa filin da za a yi hisabi. Saboda haka a daidai wannan lokacin ne za su tashi cikin wannan sifa mara daɗi. Allah ta'ala ya ce ma'awahum jahannam, makomarsu matattararsu ita ce jahannama. Kullama khabat, duk sanda ta lafa, zidnahum sa'ira, za mu ƙara musu wato wuta mai babbaka. Wato duk sanda ta lafa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fazuqu falan nazidakum illa azaba, ku ɗanɗana azaba, ba abinda za mu ƙara muku sai azaba. To anan ma wasu malami suka ce to ya za a ce kullama khabat, bayan Allah ta'ala yana faɗa a wasu gurare la yukhaffafu anhumul azab, ba a sassauta musu azaba, in har wutar za ta lafa kaga an sassauta musu azaba kenan. Allah kuma yana cewa la yukhaffafu anhumul azab wala hum yunzarun ko wala hum yunsarun, Allah ba zai sassauta musu azaba ba. Nan kuma an ce kullama khabat zidnahum sa'ira, da wasu malami suka ce abinda ake nufi wutar yadda Allah ta'ala ya yi ta tana nan tana ci kamar yadda take, to amma su tunda za su zama kirare, za su zama makamashi a cikinta, duk sanda za a sa su a cikinta to za ta ƙara ruruwa a sama da yadda take. To yayin da suka ƙone suka zama babu su ƙurmus, kafin a sake dawo da su za ta koma yadda take. Saboda haka wutar azabar tana nan yadda take, ba wai ta ragu ba ne, illa iyaka makamashin da take ci ne, yayin da ya ƙone za ta ɗan lafa ta koma asalinta yadda take. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa ‘yan wuta haka Ubangiji ta'ala zai riƙa musu azaba, su ƙone a dawo da su. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, waɗanda suka kafirce ayoyinmu za mu shigar da su wuta mai ƙuna. Kullama nadjat juluduhum, duk sanda fatin jikinsu suka ƙone, suka narke, suka zagonye, ya zama na babu fata, badalnahum juludan ghayraha, sai mu sake musu wasu fatun sababbi kar, liyadhuqul azab, dan su ci gaba da ɗanɗanar azaba. Wato ba a jima ba, ilimi na zamani ya gano cewa hanyoyin da ɗan adam yake jin zafi ko raɗaɗi a jikinsa, a jikin fatinsa ne, ba a jikin ƙashi ba ne, ba a jikin nama ba ne, fatu su suke da hanyoyin da suke kaiwa mutum zafi ko raɗaɗi ko na ciwo a jikinsa.
da za a kaddara mutum a iya fede shi a cire masa fatarsa da ransa, to duk abin da za a sa a jikin namansa ba zai ji ba, ko a sa a jikinsa ba zai ji ba, saboda abin da yake isar masa da sako zuwa kwakwalwarsa na ji zafi ko ya ji radadi ko ya ji dadi sanyi shine a fatarsa yake. To dududu gano wannan ba a jima ba, ana ganin sai da ilimin zamani yayi wani nisa ya tura ya tafi sosai, to amma alqur'ani yayi ishara zuwa ga wannan, kullama najjat juluduhum tabaddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, duk sanda fatan su ta narki ubangije ta sai mu canza musu wata fatar dan su daddana azaba, a nuna musu cewa daga cikin fatar suke daddanar azaba, don haka fatar idan ta zagwanye ta mutu ta lalace sai a sa musu wata, sai a sa musu wata dan su ci gaba da daddanar azaba. To shine abinda wasu malamai suka ce khabat anan ba ana nufin ita wutar ce za ta mutu gurmus ba, a'a za ta lafa daga yadda take a yayin da suke makamashin ta, bayan sun kone su kuma sai Ubangiji Ta'ala ya sake dawo da su dan wutar ta ci gaba da ruruwa kuma ta ci gaba da karuwa. Shi yasa Allah Ta'ala ya amfani da kalmar ziyada yace zidnahu, kaga shi asalin wato abin din azabar farkon tana nan, ƙari za a samu akan ta farkon, shi yasa Allah ya ce zidnahum sa'ira, sai mu ƙara musu wato wuta wacce take mai babbaka ta ci gaba da babbaka su, kuma Ubangiji Ta'ala ya musu wannan ne jaza'an wifaqa, sakamako da ya daidai da irin aikinsu, domin anan duniya suna musanta cewa bayan Ubangiji Ta'ala ya karɓi ran mutum ya sashi an sashi a ƙasa ya diddige ya zama ƙashi ya bi ƙasa ya zazzage ya zagwanye, to ba za a sake dawo da shi ba, anan rigimar da suke kenan ake rigima da su cewa ya za a dawo da su bayan sun mutu, shine Ubangiji Ta'ala yake musu sakamako da ya tafiyar da su gaba ɗaya su lalace sannan ya sake dawo da su sannan a ci gaba da yi musu azaba sai sun ƙone ƙurmus sannan a sake dawo da su, abinda suke inkari a nan duniya da shi Allah Ta'ala yake musu azaba a ranar lahira, saboda haka a nan a ƙarar da su a zagwanyar da su ziridindige su lalace sannan a sake dawo da su liyazuqul azab, shi yasa Allah Ta'ala yace zalika jaza'uhum, zalika jaza'uhum بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. أولم يرى أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ قَادِرٌ عَلَى أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ وَجَعَلَ لَهُمْ أَجَلًا وَجَعَلَ لَهُمْ أَجَلًا لَا رَيْبَ فِيهِ فَأَبَى الظَّالِمُونَ إِلَّا كُفُورًا. الله تعالى يقول ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا. ذلك وانشان أبو بوان ددأك أنبتا شيني ساكما كونسو بأنهم كفروا بآياتنا سبو دسم كافر شوى آيو يمو وقالوا أَإِذَا كُنَّا إِذَامًا har ma suka ce a idza kunna izaman, yanzu idan muka kasance kasusuwa, warufatan muka zama rididdigaggu, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu ashe za a sake tayar da mu wata halitta sabuwa, awalam yarau anna allazi khalaqa as-samawati wal arda, basu gani bane ashe wannan da ya halicci sammai da ƙasa, qadirun ala an yakhluqa mithlahum, yana da ikon ya sake halittar wasu kwatankwacin su, waja'ala lahum ajalan la rayba fihi, kuma ya sanya musu wani ajali wanda babu kokonto a cikin sa, fa abadh zalimuna illa kufura, amma azzalimai suka kisu yi imani sai dai kafirci. Ubangiji Ta'ala ce zalika, wannan sakamakon da yayi musu na ya tashe su akan fuskokin su, ya tashe su makafi bebaye kurame,
sannan kuma duk sanda wutar da take rura su talafa Allah ta'ala ya kara musu wata ce wannan sakamakon da ya musu bi annahum kafaru bi ayatina saboda sun kafirce wa ayoyinmu wato dalilai da hujjoji da Allah ta'ala ya aiko ya nuna musu wanda suke yake nuna cewa lalle da gaske ne akwai tashin alkiyama bayan mutuwa amma suka kiyarda suka ci gaba da jayayya wa qalu suka ce a idza kunna izaman yanzu idan muka kasance kasusuwa wa rufatan muka zama jiddigaggu a inna la mab'uthuna khalqan jadida yanzu ashe za a sake tayar da mu wata sabuwar halitta sun manta da cewa Allah ta'ala shi yayi su a lokacin da babu su shi ya halicce su daga babu wanda ya halicce su daga babu sai ya kasa dawo da su bayan sun mutu sun riddige babu shakka zai iya wanda yayi halittar farko ta biyun ta ukun duk ba za ta gagare shi ba saboda haka bayan mutuwa ya sake dawo da su wannan abu ne wanda yake bai sauki sannan su duba ubangiji ta'ala yayi manyan halittu wanda sun fi su girma wanda duk zai iya yin wannan halitta sai ya kasa halittar wannan dan tsigegin halitta shine dan adam wannan wanda yake shine mai rauni a cikin ma dukkan halitta da Allah ta'ala ya khuliqal insanu dha'ifa sai ya kasa yin kamar sa bayan gashi yayi sama yayi kasa awalam yaraw anna allaha allazi khalaqa as-samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum yanzu ba su ga ashe Allah wanda ya halicci sammai ya halicci kasa yana iya ya halicci irin su mai iko ne ya halicci irin su kamar yadda Allah ta'ala ce awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul 'alim inma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ubangiji ta'ala yace ashe yanzu wanda ya halicci sammai guda bakwai ya halicci kasa sai ya zama ba zai iya halittar kwatan kwacin su ba halittar su ce tafi girma ko halittar sama ko halittar kasa la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas Allah yace halittar sammai da kasa ai tafi halittar mutane antum ashaddu khalqan أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دحاها وند يهيها لت السماء سيكاسها لت ركاها بنجي تعالى تو يا يذاس رفع إدا ننسو بذاس قئر وأن آيو يدا بنجي تعالى كي قيا مصبا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم أو تعالى تكين سورة الأحقاب ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير وبنجي يتي يا هل تسم ميدا كسا كما بس قاقلي شبا بس وهل الدشي با وجنها للتسو سيكما أينهن يكاس داود ما تتشي با يموتو أسا بلى زي إيا إنه على كل شيء قدير للي شيء الله ميئكوني أبس دكم كومي سوداك الله تعالى دي أهل التسو ya halicci sama ya halicci kasa babu shakka zai iya dawo da su illa iyaka komai yana da ajalin sa yana da lokacin sa su jira dai kawai lokacin yayi shi yasa yace waja'ala lahum ajalan la raiba fihi ya sanya musu wani ajali wani lokaci wanda babu makawa a cikin sa ganin yanzu ba a tashe su ba kar su dauka cewa ba za a iya ba saboda a cikin irin fitintunu da Qurayshawa kafiran maka suka riƙewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa inda gaske ne ya tayar musu da waɗanda suka mutu na baya kuma a cikin ma waɗanda suke so a tayar da Qusay kakan su Qusay saboda yana da hankali mai hangen nesa ne shi ya fito ya bada shaida cewa wannan mutum gaskiya yake to ai komai yana da lokaci ba haka kawai da sun nema ba shikenan sai abin ya faru yace waja'ala lahum ajalan la raiba fihi ubangiji ya sanya musu ajali wanda babu kokonto a cikin sa wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud ubangiji ta'ala yace ranar alkiyama ba komai yasa muke jinkirta ta ba sai zuwa wani ajali wanda yake kididdigagge ne idan lokacin ya zo to kawai za su gani to duk da waɗannan ayoyi da waɗannan hujjoji wanda idan su yake gani amma duk da haka ana ta taburza da su fa abad zalimuna illa kufura amma kafirai azzalibai suka kisi imani suka kisi yadda su amince illa kufuran sai dai su yi kafirci bayan kuma ga hujja ta tsaya akan su Allah ya ce qul law antum qul law antum
كنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. قل كتشيد سو لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي da a ce ku ko ne kuke da mallakar taskokin rahamar ubangiji na idan da haka abin yake la amsaktum khashiyatal infaq da kun rike kakam dan jin tsoran ciyarwa wa kana al insanu qatura lalle dan adam ya tabbata matsolo ne ubangiji ta'ala ya ci gaba da gaya musu cewa ubangiji ta'ala shine yake rike da rahama shi yake raba rahama shi yake ba wa kowa da kowa hatta annabcin nan da kuke ta rigima a kansa cewa yaya zai zama annabi bayan ga manyan mutane ga yanga ga dattawa ga masu kuɗi ga waɗanda suka dade ana wato gwagwarmaya da su yaya za a yi a ba mu wani baraya to rahamar ubangiji ai ba a hannunku take ba da a ce rahamar ubangijin a hannunku take taskokin rahamar gaba ɗaya zai danka muku la amsaktum da kun rike kakam da ba za ku saki ku rika rabawa ba kamar yadda Allah ta'ala ya ce amlahum nasibun minal mulki idan la yutuna an-nasa naqira da a ce suna da wani abu wani nasibi na mulkin Allah a hannunsu fa idan la yutuna an-nasa naqira to da a ce da ba za su ba wa mutane gurgudan wato zaran hancin dabino ba wato da sun yi rowa shi yasa Allah ta'ala a gaba ya ce wa kana al-insanu qatura kuma lalle mutun ya tabbata matsolo ne wannan irin dabi'u da Allah ta'ala ya halicci dan adam da shi wanda ubangiji ta'ala bai masa gamdakatar ba shari'a ta ratsa shi ubangiji ta'ala ya faɗi sifofi da ya halicci dan adam wato suna tare da halittar dan adam matukar bai karbi shari'ar Allah ba to waɗannan sifofin za su rika bayyana tare da shi kamar yadda Allah ta'ala ce innahu kana zaluman jahula shi dan adam mai yawan zalunci ne kuma har ila yau jahulan ne mai yawan jahilci ne waɗannan sifofi az-zulm wal jahl suna tare da dan adam matukar bai karbi shiriyar Allah ba matukar ubangiji ta'ala bai masa gamo da katar ba haka nan ubangiji ta'ala ya ce wa kana al-insanu ajula dan adam mai gaggawa ne mai garaje ne to haka nan shi ma wannan garajen yana tare da shi matukar bai koma ga Allah ta'ala ya karbi shiriyarsa ba don haka ubangiji ta'ala ya sifanta dan adam da wasu sifofi irin waɗannan wa khuliqal insanu da'ifa an halicci dan adam mai rauni don haka wannan raunin ba zai rabu da shi ba matukar bai rike Allah ta'ala ba Allah ta'ala shine da rike ubangiji ta'ala ne zai samu kowa la haula wala quwwata illa billah wannan raunin da yake da shi in ya rike Allah to zai samu karfi to haka nan ubangiji ta'ala ya sifanta dan adam anan da cewa qaturan kamar yadda Allah ta'ala a wani wuri ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu ash-sharru jazua wa idza massahu al-khairu manu'a sai ya ce illa al-musalli innal insana khuliqa halu'a lalle dan adam an halicce shi firgitacce ne idza massahu ash-sharru jazua idan sharri ya same shi mai yawan raki ne wa idza massahu al-khairu manu'a idan kuma al-khairi ya same shi to mai mammako ne kuma salati illa al-musallin banda masallata alladhina hum ala salatihim da'imun walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'il wal-mahrum banda masallata sune musulmi su ne waɗanda suke tsayawa a kan sallarsu ko da yaushe suke yin sallah kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar to waɗannan sun san cewa a cikin dukiyar da Allah ya ba su akwai wani haƙƙi sananne wanda za su ba mu wanda ya roƙo ko wanda bai ma roƙa ba to kaga ya nuna kenan ɗabi'a ce da ubangiji ta'ala yake samar da ɗan adam da ita ɗabi'a ta ruwa shi yasa Allah ta'ala ana cewa kana al-insanu qatura ɗan adam mai mammako ne matsolo ne wato da Allah ta'ala zai danka masa taskokin sama to wata rana sai an tashi ana cewa yau ana wahala
a ce taskar sama iska da ake shaka hasken rana ruwan sama din nan da ake samu hasken farin wata da a ce yau Allah ta'ala zai danka oxygen din da kake shaka a ce akwai minister na oxygen minister of oxygen ko minister of rain a ce ga minister na ruwan sama ga minister na oxygen ga minister na sunlight ko sunshine ko moonlight a ce akwai minister ne wanda shi harkar duk hasken rana tana hannunsa a Najeriya kana ga ba za mu samu matsala ba wallahi za mu samu matsala sai ka tashi kaji ana scarcity ana cewa ana karancin yau ana karancin oxygen yau jama'a akwai karancin oxygen sai ai hakuri wasu yan matsaloli ne kuma sai sun yi wawura sai an sata to koda a ce kaga taskar ubangiji dai taskokin ubangiji ba sa karewa to da a ce a hannun dan adam suke sai an samu matsala law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wasu malamai suka ce al-infaq kamar katada ya fassara al-infaq da cewa al-faqr wato saboda tsoron talauci sai a ce a tsuke bakin aljihu saboda ka a shiga matsala saboda haka da kun rike saboda tsoron talauci dan shedan zai yi tai muku huduba shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha saboda zai tai muku hudubar cewa za a iya samun matsala ko wasu kawai su yi rubuce-rubuce su ce za a samu matsalar kaza kaza nan da shekara kaza dan haka kowa ya dan kakkame bakin aljihu sai kaga ana matsalar abinda dan adam yake bukata wanda ta ni'imar ubangiji ce wannan rahama ta ubangiji da ya saki ba za ta kare ba kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa a cikin hadisi ne hadisi yana cikin sahih bukhari da muslim lisan abu huraira annabi sallallahu alaihi wa sallam yace Allah ta'ala yana cewa ibnu adam anfiq unfiq alaik ya kai dan adam ka ciyar kai ma in ciyar da kai sannan yace yadullahi mal'a la tughiduha nafaqa sahaa'un bil layli wan nahar alam taraw madha anfaqa ma anfaqa mundhu khalaqa as-samaa'a wa sama'a wal ard wa lam tughid ma fi yaminihi ma fi yaminihi Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yace hannun Allah a cike take hannun Allah a cike yake la tughiduha nafaqa ciyarwa bayarwa baya da tauye abinda yake hannun Allah sahaa'ul layli wan nahar kyauta yake dare ba dare ba rana dare da rana ubangiji kyauta yake yi ara'aytum ma anfaqa mundu khalaqa as-samaa'a wal ard ba ku ga irin abinda ubangiji ta'ala ya ciyar ba tun lokacin da ya halicci sammai da kasa tun daga kafuwar duniya har yanzu ka lissafa in zaka iya irin iskar da aka shaka da ruwan saman da ya saukar a kasa da hasken ranar da ya bayar da tsirran da ya fitar muku daga kasa ku iya lissafi in za ku iya to ku duba tun lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ya halicci sammai da kasa yake bayarwa kuma fa innahu lam yughid ma fi yamini abinda yake hannunsa na dama bai tawaye ba saboda haka Allah ta'ala shine ke bayarwa kuma rahamarsa tana da yawa ba za ta kare ba rahmati wasi'at kulli shay ba abinda ba zai samu rahamar ubangiji ba amma dan adam duk da haka mai mamako ne anan ubangiji ta'ala yana kushe dabi'a ta ruwa ba dabi'a ce mai kyau ba musabban ga wanda Allah ta'ala ya hore masa ubangiji ta'ala ya faɗi matakan ruwa wani ya fi wani allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli akwai wanda shi yake ruwa amma zai iya ma cewa wani ya taimaka shine ba zai taimaka ba kaga wannan matakin sa dan sauki shine ba zai taimaka ba akwai kuma wanda wa ya'muruna an-nasa bil bukhli bayan shi zai yi ruwa kuma zai iya ma sa wasu su yi ruwa zai yi taimu wasu huduba kai ku ba a hankali fa kudin nan fa ba fa da sauki ake samun su ba
shi ya hana, sannan ya hana wasu su hana, ya sa wasu su hana, sannan wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli. To wannan an kai koli kuma, ba wai maganar shi yayi rowa ko ya hana wani ba, abinda Allah ta'ala ya bashi ma boyewa yake ka san yana da shi. To kaga wannan bashi za a yi, kaga wannan ba maganar shi ya rike nashi ba, inda ya bayyana shi yana da shi, kaga ai za a taimaka ma wanda ba su da shi ne, illa iyaka shi ne yana rowarsa. A'a, shi wannan zai boye ma nashi, don haka za ku ta ganin shi a matsayin baya da shi, na wasu in aka karbo shi za a ba. To kaga wannan rowarsa ta dana tu waɗancan gaba ɗaya. To haka, haka ɗan adam yake idan ba ya samu shirya ta Ubangiji ba, shi yasa Allah ta'ala ya ce illal musallin. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce walaqad ataina Musa. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. الله تعالى ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات كما للي حقيقة منبوى النبي موسى آيوي ترى بيننو mu'jizoji tara bayyananu. Fas'al bani Isra'ila, dan haka tambayi bani Isra'il. Idh ja'ahum, yayin da annabi Musa ya zo musu. Fa qala lahu fir'aunu, sai fir'auna ya ce da shi, inni la azunnuka ya Musa mashura, lalle ni fa ina zatanka kai Musa ƙwararren mai sihiri ne. Qala, sai annabi Musa ya ce, laqad alimta ma anzala ha'ula illa rabbus samawati wal ard, haqiqa ka sani babu wanda ya saukar da waɗannan hujjoji face Ubangijin sammai da ƙasa. Wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura, ni kuma basair laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard basair, haƙiƙa ka sani cewa babu wanda ya saukar da waɗannan face Ubangijin sammai da ƙasa a matsayin hujjoji bayyanannu. Wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura, ni kuma ina zatanka kai fir'auna halakakke ne. Fa arada an yastafizzahum min al-ardi, sai yayi niyyar ya ainihin tunzura su daga kasar Masar. Fa agharaqnahu wa man ma'ahu jami'a, sai muka nutsar da shi da waɗanda suke tare da shi gaba ɗaya. Wa qulna min ba'dihi li bani Isra'il, bayan sa sai muka ce wa bani Isra'il, uskunu al-arda, ku zauni kasar Masar. فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا, إذن الكور لاهرة يزوك وعد اللاهرة يزو زامزودك باكيد آية. الله تعالى ينا إشارة زواغا ينا إبن وطن شنق قريشاوة لسوك ساء النبي صلى الله عليه وسلم أقبا سوك تشي لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعة سوك أنبتشوا سمو أجزوجي لسوك سوء النبي صلى الله عليه وسلم يمسى يمسو sannan su yadda cewa shi annabin Allah ne. To Allah ta'ala ana yake nuna musu ba su da amfani a musu, saboda ba su ne faro ba,
akwai waɗanda su ma aka ba su su can abu bakwai suka nema to akwai waɗanda an ba su tis'a ayatin bayyinat sune mutanen annabi Musa sune fir'auna da mutanansa amma wannan bai sa sun yi imani ba Allah ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat hakika mun ba wa annabi Musa ayoyi tara wato mu'jizoji tara guda tara bayyanannu waɗanda suka fito ƙaro-ƙaro guda tara bayyanannu din nan sune sandarsa da kuma hannunsa fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin kaga guda biyu sai kuma wa laqad akhadhna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun Allah ta'ala yace mun kama fir'auna da mutanansa bis-sinin da fari wa naqsin min ath-thamarati da karancin ƴaƴan itatuwa kaga guda hudu kenan sai Allah ta'ala inda yake cewa fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin anan kuma ubangiji ta'ala ya ambaci guda biyar sune at-tufan ruwa na tufana ruwa mai kwarara mai yawa da Allah ta'ala ya rika saki yana musu ambaliya a cikin gidajen su wal jarada da fari da Allah ta'ala ya rika saki suna damun su suna cinye musu amfanin gona sannan wadda-fadi'a da kwaɗi da Allah ta'ala ya jarrabe su annobar kwaɗi duk inda buɗa kwaɗo ne wadda-fadi'a wal kummala wadda-fadi'a da wal kummala da ainihin mai sunanta ƙwarƙwata da ƙwarƙwata da ta dame su ta dame su da matansu duka kayansu tufafinsu komai nasu sannan wadda-fadi'a da kwaɗi sannan waddama da jini Allah ta'ala ya jarrabe su komai suka buɗa jini komai suka aje jini in suka aje abu lafiya da sun buɗa sai suka jini zan sa ga ina wannan jini yake kaga ubangiji ta'ala ya faɗi guda biyar ga hudu can tara to wasu malamai suka ce waɗannan sune tis'a ayatin bayyinat din da ake yi wasu daga cikin malamai kamar al-Hasan al-Basri yana ganin naqsin min al-abinan akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min as-samarat wannan abu ɗaya ne sinin da fari da karancin ƴaƴan amfanin abin nan amfanin gona wannan abu ɗaya ne saboda haka cikon na tara wa izna taqanal jabala fawqahum ka'annahu dhulla lokacin da Allah ta'ala ya daga dutse a saman su suka ganshi yayi musu inuwa kamar gashi na ya zama inuwa gare su kamar wata lema to wannan daga dutsen da aka yi shine cikon na tara din wasu kuma suka ce a al-bahr wato al-bahr wannan ketan ruwa da Allah da annabi Musa ya da kisan dasa ruwa ya tsage suka shiga shi da mutanen su suka wuce to waɗannan guda tara sune Allah ta'ala ya nuna wa fir'auna da mutanansa amma banda su Allah ta'ala ya bawa annabi Musa mu'jizoji daban-daban ubangiji ta'ala ya ba shi damar ya daki ruwa da sandarsa ya daki dutse da sandarsa ruwa ya kulkulo qul nadrib bi'asaka al-hajar فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا كاغا ونبو اجزاتي دا كدوسي دا سندا روا ادا روا غوم شابي يقول قلو سنة ابنجي تعالى يا مسو ابن انوا دا جرجي وظلنا عليهم الغمامة سنة يا سوكا مسو دا من والسلوى وانزلنا عليهم وظلنا عليهم الغمامة وانزلنا عليهم المن والسلوى سوراك ابنجي تعالى يا سوكا مسو دا يا نونا مسو ابو بوها ديوة banda wannan sai dai an faɗi waɗannan guda tara saboda su ne fir'auna da mutanansa suka gani sauran kuma can Allah ta'ala ya nuna wa annabi Musa alaihi salam to ubangiji ta'ala ya nuna wa fir'auna da mutanansa duk waɗannan ayoyin a gabansu duk suka ga waɗannan abubuwan amma sun yi imani ba su yi imani ba kamar yadda Allah ta'ala ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin yayin da ayoyinmu suka zo musu suka gansu ƙwaro-ƙwaro sai suka ce kawai wannan sihiri ne sihiri ne mabayyani wajahadu biha wastaqanata anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin da haka sun ja da ayoyin Allah sun yi inkarin su saboda zalunci kawai amma istaqanata anfusuhum a ransu sun tabbatar da cewa eh gaskiya ne amma suka kiyarda to da haka su ma waɗannan da zaka kawo musu duk waɗannan abubuwa da suka jero duk wannan list din da suka bayar da zaka yi musu su ɗaya bayan ɗaya za su ja da baya su ce sihiri kai za su ta su zaba sukirat absaruna bal nahnu qawmun mashurun walau fatahna alaihim baban min as-sama'i fa dhallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukirat absaruna bal nahnu qawmun mashurun
ذاس كيدا ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقالوا إن هذا إلا سحر مبين ذاس كيدا ذاس شيء سحريني سبوا دا أشنب يا أنت بين هكا كما عالم بكافرين إن ديك كافري كافريني هل نسأني شيء سأل الله تعالى كي جاء موسى ولقد آتينا موسى 7 أو 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل أتنبي بني إسرائيل وسمع لمشك تبنو إسرائيل سوني وأن دسك كرن تلتهم abinda irin su Abdullahi ibn Salam wadanda suke da gaskiya ko a kirawo malaman su wadanda zasu faɗi gaskiya a tambaye su aji hakan ta anya haka ko ba ayi ba izja'ahum lokacin da annabi Musa ya zo musu fa qala lahu fir'aun inni la adhunnuka ya Musa masfura amma fir'auna sai dubi annabi Musa yace lalle ni fa zatanka nake kai Musa masfura mai sihiri ne wato sihir mai sihiri ne ko sihirtacce ne mai sihiri ne saboda ce inna hadha la sahirun alim ce wannan ƙwararren mai sihiri ne ko kuma mashhur ala babin sa maf'ul wato sihirtacce ne wato abin da kake faɗa mai hankali ba zai faɗe shi ba kai ma sihirinka ya taba ka wato sihirinka ya taba ka suna ganin cewa waɗannan abubuwan duk da annabi Musa yake gaya musu na tauhidi a zo a bi Allah shi kadai mai hankali ba zai faɗe shi ba to shine sai annabi Musa ya ce qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardh ka sani kai fir'auna ka sani ba kowa ya saukar da waɗannan ba duk abubuwan nan da ka gani na ayoyi ba kowa ya saukar da su ba face ubangijin sammai da ƙasa kuma kaga kai ba ubangiji bane yace rabbukumul a'la kaga akwai rabbus samawati wal ardh ashe abinda yake cewa fa man rabbukuma ya Musa ko ma rabbul alamin wannan shine abinda malami suke cewa tajahulul arif mutun ya san abu amma ya nuna bai sani ba shine abinda Allah ta'ala ya ce wajahadu biha wasaiqanata anfusuhum suna da tabbas abinda annabi Musa yake faɗa gaskiya ne amma suka kememe kawai suka ce su ba su yadda ba gaskiya bane shine annabi Musa ya ce laqad alimta kai ka sani ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair babu wani wanda ya saukar da waɗannan face ubangijin sammai da ƙasa dan su zama hujjoji bayyanannu وإني لا أظنك يا فرعون مثبورا كما ماني إنا زمان إنا زتنك وسمع لم يسنك أظنك أنا بمعنى أيقنتك يا فرعون نينا تبتر كيف فرعون على كين واتو كاقدر تشيو الله تعالى يتشيو النبي موسى وقولا له قولا لينا وقيا مسا مغانا مي توشي تو أما ونلوك تشي إن أكهولا كما سيئن تشيزا ai nan cizawa yayi ya dubi fir'auna nan fa shine alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu shine bi wannan rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi annabi Musa ya dubi cikin fadawan sa yace ni ina tabbatar kai fir'auna halakakke ne to wannan magana ta bata wa fir'auna rai kware da gaske fa arada an yastafizahum min al-ard saboda haka sai yaso ya ga cewa ya tumbuke su ya raba su da ƙasa wato ya kore su ya raba su da Masar ko ta hanyar kisa ko ta hanyar da ya gallaza musu su gudu su bar Masar din Allah ya ce fa agraqnahu wa man ma'ahu jami'a sai muka halakar da shi da waɗanda suke tare da shi gaba daya Allah ta'ala ya dirmiyar da su a cikin wuta a cikin ruwa wa qulna min ba'dihi li bani isra'il uskunu al-ard sai muka ce wa banu isra'il to ku zo ku zauna yanzu lafiya wannan mai gallaza muku yanzu babu shi kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa awrasna al-qawma alladhina kanu يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون الله تعالى يقادد أن أبنى بنو إسرائيل وننكسر الله تعالى فإذا جاء وعد الآخرة إذن وعد لا هرائزه وسنشي وعد الآخرة شين وعد نبيه wanda zai zo nan gaba lokacin da alqur'ani yake sauka bai zo ba ji'na bikum lafifa za mu zo da ku gaba daya wasu daga cikin malamai na zamani fa malamai na farko abinda suka karas masar wa'dul akhirati shine alkawarin zuwan lahira idan lokacin lahira yanzu ji'na bikum lafifa za mu zo da ku gaba daya wato da masu imanin da waɗanda ba su yi imanin ba da annabi Musa da makiyansa duk gaba daya za mu tattaro ku mu kawo ku gaban mu mu yi muku shari'a wasu kuma suka ce a wa'adul akhirati shine abinda muka gani daga ƙarshe na dawowar banu isra'ila baitul maqdis ko falastin ga sunan sun dawo lafifan
sun dawo kungiya-kungiya, an yabo su daga Rasha, an yabo su daga Yemen, an yabo su daga Maroko, an yabo su daga Habasha, an yi haɗin gambiza, an tashi wata ƙasa haramtacciya wacce yanzu take gallazawa musulmi, wato azaba iri-iri. Allah ta'ala kai mana maganinta. Don haka wasu sun fassara wa'adul akhirati da shine abinda daga baya muka gani, wasu kuma malaman farko abinda suke cewa wa'adul akhirati shine tashin alkiyama idan yazo za mu zo da ku gaba ɗaya, wato da annabi Musa da shi da Fir'auna da mutanansa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya musu shari'a. Allah ta'ala abinda muka faɗa daidai ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.